abin gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Aikin san ina son ki ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hata ba na san rigima amma san ki yana mini hauta doke ma ki sani za ya fi kyau min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki daɗa ni na san zanga soyayya. Allah ki kula ni dan na gaza ki azani so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin duba ni zakir baki yo sayani ki ɗaya zan wacina ni mai kyawu na kamanni tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na. No.